Fitattun jaruman da suka yi nasarar samun ƙuri'u masu yawa ta intanet sun bayyana farin cikinsu. Abdulkadir M. Abubakar mai cinkoso shine ya samu kaso mafi tsoka daga cikin rukunin jarumai. A gaskiya ba zan iya misaltar daɗi da na ji ba game da samun wannan nasarar da na yi, saboda duk wani jarumi a duniya ba wai a Kannywood ba, tunanin shi da burin shi ya za a ce yau ya ɗauki award a cikin jarumai shine ya buge kowane jarumi. A gaskiya dai ni dai ina gaya ma matasa, ba ma matasa kaɗai ba ma kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya rike intanet hannu biyu, saboda shine ya kai ni wannan matsayin da na je yanzu. Abdulkadir mai cinkoso ya yi yaƙinin cewar intanet na taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa dukkanin harkokin da matasan ke ciki a wannan zamani. Gaskiya akwai tasiri sosai, musamman yanzu ka kalli akwai producers da yawa da suke kallon kaman idan jarumi bai kai ba, amma waɗannan samun ire-iren award nan shine ke tabbatar ma duniya cewa lallai jarumin nan ya kai. Gaskiya yanzu harkan gabaki ɗaya dama ya ma koma intanet ne, saboda yanzu idan ka duba misali irin manyan mawaka na Kannywood ko kuma na ko'ina ma a duniya ana yin waka ne kawai a sake shi free a intanet. Intanet din nan shine zai yi tallanka, wasu manyan kamfanoni su baka kwangila, ma'ana talla kenan idan aka kalli yawan yanda followers ɗinka suke bin ka intanet. Wato mabiya da kake da shi ta kafofin intanet. Iya yawan mabiyanka iya yawan kwangila da zaka samu kenan. barewa suke gaban su fadiwa take da sun gani gudu suke malan kamar sarki ce ku daura man rawani dogare su bani ladabin mu ne masu kauyuka da city wayo alamin sarauta bani zan rike kalma tana sa tuntube am da lyrical boss malan banda bincike miki barde uganta samo ne masu saurata su daga yola zuwa bauchi jin mu ake da alkhairi ibilo mu shahu da mata sun ga musu fole da kadan muke ci gaba har mu samu ture hip hip hure a sama nake na fira if hey ina mi aradu zaka zo ka rushe reality I'm heavy every day ana nan busy ko da me ka zo da shi na fika if you think it's easy dalibi nake ko shekaruwa nake muna tudu suna kasa bacci suke kam. Fitattun jaruman da suka yi nasarar samun ƙuri'u masu yawa ta intanet sun bayyana farin cikinsu. Abdulkadir M. Abubakar mai cinkoso shine ya samu kaso mafi tsoka daga cikin rukunin jarumai. A gaskiya ba zan iya misaltar daɗi da na ji